wai jama'a ya za'a yi mu samu kudi kana ga mun da gidan nan gobe za mu samu yana kyauta yana alheri dan mutumin arziki ne wallahi wallahi mutumin arziki ne wallahi to kana ganin ba za mu je ko sada ne mu mun samu kudi mota mu je ba a gaskiya sa don mutumin kirki kuma insha Allah Oh, oh, but I'm terrified of him and the heart.